za ku saurari majalisi daga bakin Inyas Saidi Inyas bin Sheikh Usman Kusfa Zaria. An gabatar da wannan majalisi ne ranar 18 ga watan 10/2023 wanda ya daidai da 3 ga watan 4/1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gabatar da wannan majalisi a ofishin Shu'ara'ul Islam na Zaria Local Government. Saidi Inyas hayya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا الله يا واحد يا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. manzan Allah daga hannu sama masoya manzan Allah muga hannunku a sama a jinjina wa annabi Muhammadu. كبيترا من كل لا
da kai ya Rasulallah. كما ترى واترة لساكا بآله يا رسول الله سيدك يا رسول الله سيدك يا رسول الله محمد مختار وآدم تنأتكن تبو سي رسول الله يا رسول الله سيدك يا رسول الله محمد يوم البعث راقا مثاله يا رسول الله سيدك يا رسول الله سيدك يا رسول الله ya muradi zuciya annabi ina masu ya manzan Allah daga hannu sama can a tafa wa manzan Allah ayya bismillahi malikal mulki la rabbani da marhaiki sanawa da mai shabaki ya shugaba muradi sanadi annabina salsalatan da'iman abadan ala nabi kansil a'asam ala arabi nur al-mudalsam wa aliji ya dar sabu alla sada qutbul maktum maulana shaktitan babbar aya sana bara masirrin soyayya abana bara kudan ku kuka zama sale sirrin ku sifa mai ismul azam ya tajallan gausu maula ya ruhum asha aiwanka ko gikin ya shana rigirgi kara sai ta gidi lamarana salaman ala muradi kai na nufa ya sai bulmadadi ya mai girman da ya wuce adadi ya masoyi ga winar ka ta mamaye ruhina abin nema sai ni kauni gani na so wisan wirare ni shafa kaina sannan ka tsine ni me kake so shinkafa ga nama ko waina ko da waina annabi ko da sakwara annabi na kaunar ka ce ta sakai ina maka ce in zo kusa da kai buwuri na kullum na kanni da kai yawan kaunar ka sai in ji kamar zai fasa kaina kamar zai fasa kaina ma zai fasa kaina waye waye da ilawu ya ba shi da shi in banda kai mai siraran gashi mai kyan tafiya kafarsa da laushi isan ka ji muryarsa daɗi wayo Allah na wayo Allah
makaunar ka daɗi angon afiso mai silke da makamai maso ya sal'ula likitan na fusu ya wanda Allah ya kira shi watan shi dan kauna dan kauna idan ƙauna sai da Fadima jinke wa yabo ko da yaushe tunanin ki nake yana ya sai da Muhammadiya jinke wa yabo ko da yaushe tunanin ki nake yana ya sai da Ahmadiyya jinke wa yabo ko da yaushe tunanin ki nake yana ya sai da Aliya ce ko da yaushe tunanin ki nake yana salamu alaiki saida alƙibla ya zahara abun kallon Allah ya sanadin na fila da farilla da nakin tattake girman su kursi yi kutera saida Fadima kirki wa yabo ko da yaushe tunanin ki nake yana yar annabin Allah ta ka ɗai ki tafi ɗagwas ɗaya bayan ɗai ki shiga a lafiya tafiya daidai kin fitowar ki inda ke wata shara sai da Fadima kirki wa yabo ko da yaushe tunanin ki nake yana sai da bota ce ba karama na yar gayu ce ba karama ba yana sahara sele ce yana mai fita ɗin hanci ba dogo ba ga idanun ta kamar bana ido ba gashi laya ga kyalli ga su wara sai da Fadima jinki wa yabo ko da yaushe tunanin ki nake yana mai madaidaicin murya haka kan tas mai kyakkyawar hanci ranga ɗaɗas hasken fuskar saida ya fi shamas ita wurarwar zara ta samu ne daga zara saida Fadima jinki wa yabo ko da yaushe tunanin ki nake yana yawa Allah yawa Allah yawa Allah yawa Allah ina masoya maulan murgirgi na annabi Muhammadu daga hannu can sama a tafawa maulana hayya ina ka fito maulidin annabi Muhammadu ina za ka ce aikin annabi Muhammadu da ka zo gidansa za ka ci na faɗin annabi Muhammadu rigirigi sarki ya tabbata nan ga sarkin da ya halitta amar faɗi sanyi yaban alara ta karke rigirgi sangar nishaɗi salli wa sallim ala nabiyyi wa alihi ya ala abai ya sa sabo ma'aikata
manci da duk shirafa'i. Da sayida faɗi makanka uwa a ƙasa har ma sama'i. Shi yana titin hasken kuleki a kowace sa'i. Bara magausi samani na duniya ko wani shifa'i. To bana manta uban fatiya ya bin Hashim Isra'i. Assalamu alaika Shek Usmanu gane gare kana yo ruku'i. A yaro goma ainihin muradi rigirgi ya unda ta'i. Bana ganin wannan da wancan cikin kashe wani yau fana'i. Ya rigirgin Allah da mansan Allah mai yaye bala'i. Kawai ya da kirinsi bari da kai maulana, tunda na san ba za gane kai waye ba. Ina masoya annabi Muhammadu, ina masoya manzan Allah, daga hannu sama. Yan kusfa hannu biyu suke dagawa, yan kofan tatau daga hannu a tafa wa manzan Allah. Bismillah ya Allah da ya gaje mu duka, yayi yayi kai salati ya gurin manzanka. Barni da mai maulana, tunda na san ba za gane kai waye ba. Ya burrogo ni na bara a gare ka, ya Rasulallah na san ba wanda ya kai ka. Barni da kai maulana, tunda na san ba za gane kai waye ba.
ya maji roƙo don komai yana hannunka shugaba ba wanda za ya mun bayan ka ya da garin jibar ni da kai maulana inda na san ba za gane kai waye ba ni da kai na fake kai mun cikin lidibinka Allahu wal mu'ni al-qasim sunanka ya da garin jibar ni da kai maulana inda na san ba za gane kai waye ba rabu ya ce yana kaunar ya ga kyautar ka don ka bayar ya baka duka abin da ya baka ya da garin jibar ni da kai maulana inda na san ba za gane kai waye ba ya Rasulallah dan Allah na roƙe ka kare ni kar in cutar da mai kaunar ka ya da garin jibar ni da kai maulana inda na san ba za gane kai waye ba ya Rasulallah dan Allah na roƙe ka kare ni kar na yaudara da sunanka ya da garin jibar ni da kai maulana inda na san ba za gane kai waye ba ya Rasulallah ka cire na fusu a tafiya na ko da karya aka so mini in ba da abanka ya da garin jibar ni da kai maulana inda na san ba za gane kai waye ba karari zuciya ta na kawo wajen Fadima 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 daga hannu sama a jinjina wa ƴar annabi Muhammadu aya Fadima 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 aya Zara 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 aya mama aya mama aya mama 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 aya mama aya mama aya mama in ana faɗin sunan ki ruhi gudu yake neman ki ne mama wai a ina kike ko ina da ke Zara murmushi kike kina ji na duka gaban ganin ki masoyiya igani zaune na rasa mai yake mini kai kai ina yi ta gumi san ki yayi min da baibai cire ra'ayi ruhi ya zanaye kada ki bar ni na durkusa ina yi miki magiya ya asna
sinadarin zuciya ta ina yake ki ziyar da ni muryar ki ko san wasake ai ni babu ke sai shi a ciki kike ruwa da suga bai rabuwa in aka goraya sanda na jiyo muryar ki nan kika tafi da ni sanda na jiyo muryar ki nan kika tafi da ni yau ina waiga babu wacce nake gani iso ne da ni zara ni sari da ni bayyabanki inda suke mai wairadin zuciya soyayya da shi ne ake more rayuwa wanda bai da masu ya rayuwa da sada tutuwa kin wucewa idan ki na yi shagwa mu abiha ga ni ba ni da kuɗin siya karar zuciya ta gare ki na so da shi kuka nake na rasa ya sa na yi da shi ki fitar da shi wayo na ji babin shi tausayawa rukin da ke ta kaunar masoyiya galibi in ka ce sarki a sasannin ciki in ta gyaru komai ma sai gyari daki daki sai da baki ya bude ki cire tsaki daga imtani na daina fuskar saniya tunanin ki ya cika kaina kunni baya ci babu shekaru duka ciki na ya gaji ya mai ati shamsi ya tsaya zamzali ya tsaya babbarai shi ya tsaya wayo shamsi ya tsaya kizi farkon haɗuwa da salati na yi nomar waya zuciya tana murraɗaɗi a lokaci kujerar bukamun sharhun sadar kibarnaci na yi kulabuci baka ɗan mamarwaci tasari a nan rukin ta shallake duniya da ke zuciya ina yoyin na isa iba kokare sai da kisa hannu ki tsiro da sa ki mata kwaskwas daidai ta zama sufiya ni so nake in dan burge Fatima ni so nake in dan burge Fatima ko sau daya ko mata ce zan zama ina girmama shani ki mukarrima ni kawai na burge ki in ji daɗi a zuciya kalmar Fadima tare kasa ni tafin kafin yi shafe ni masoyiya ina ma ni ne akushin gidan Fadima tare ka cin abinci a iko a shekara sau daya ina ma ni ne cokalin gidan Fadima tare kasa ni bakin ta ji sakiya zuciya ina ma ni ne kubudin gidan Fadima tare ka ta gashin da sirrin sani Fadima da na yunkuri in kunna musu zuciya fadiya ki mun fadin soyayya Fadima in buwaye duk mai ruhin sanki masoyiya Allahumma salli alaiki sayyida Fadima ibana nufin bankwana ce da ni na tsaya Ali sabu kasidar sayyida Fadima shaka amante tare da barama kulliya sai gwanin da ke kusurfa a ɗakin Fadima rige-rige rugumne mai rugugi ya samaniya rige-rige rugumne mai rugugi ya samaniya rige-rige rugumne mai rugugi mai san Allah ne manzana Allah ya la la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya masa na gaba ku amsawa samari na gaba ku tashewa yara
masu talla na gaba ku amsawa Allah ne ba ku tashewa Allah ne ba ku juyawa Allah ne ba ku soyayya ba ku tafawa ya la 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 ala la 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 Allah ala la ala la ya Allah ala la ala la ala Allah yan maza na gaba ku amsawa samari na gaba ku amsawa sannan na gaba ku tashewa Allah ne ba ku juyawa Allah ne ba ku soyayya Allah ne ba ku gaisawa Allah ne ba ku tafawa ayya bismillah ya abun bauta bayanar ka ne a cikin buya ga ka ko'ina a cikin komai bayyana ka wannan sirri ne wannan sirri ne sirri ne wanzan Allah ne kaka giji da ganiyala kai daniyar goshin fuska kai makantar zuciya magana Allah Allah ne magana Allah Allah ne Allah ne wanzan Allah ne Allah ina daɗa roƙonka yi min da faɗi da yin girmanka ba ni basira in yi ta yasan yi kai kake yi kai ɗaya ne Allah ɗaya ne la ya Allah shi ɗaya ne wanzan Allah ne Allah sahar maulati faɗi makuntar take isa ku ne kaɗai mata sara sauran duma ta maza ne ‘yan daudi ne bacin yan daudu ne wanzan Allah har da shewa Ahmad Tijani halarar da ba a yi wasa mai shewa mai da Abdullahi a da'ira kai sarki ne kai sarki ne Kaira kai sarki ne wanzan Allah ne har sahibul faida ma'ana Alhaji Barhama Inyasi kasuwa farko har ƙarshe an kasa gano ya kake ne wai ya kake ne barhama washin ya kake ne ya Barhama wanzan Allah ne ya ɗagun a'i uban a'i angon a'i mai rawanin farko gairar wali yayi kayi fice halarar ka tawali'u ne tawali'u ne ka tawali ne wanzan Allah ne maula ya shan usman kusfa kan kaban tsoron mutuwa za mu mu duk wanda ya bi ka to ya mu manzan Allah ne mun bu manzan Allah ne bi ka manzan Allah ne manzan Allah ne assalamu ala mai matsayin da halitta ke sha'awar kalla mahmudu kiblar alkibla abun fuskantar Allah ne fuskan Allah ne na bu fuskan Allah ne manzan Allah kyakkyawar rabu guda ɗaya banda shi kowa mummuna ne kyawun yusuf ya nashe a kumban manzan Allah ne a kumban manzan Allah ne babban manzan Allah ne manzan Allah mata 25 da suka gano kinsa duk mutuwa suka yi kyawun duk wani mai kyawu a gabansa shi mummuna ne mummuna ne kai mummuna ne manzan Allah ya bi yutubul din Allah kyawun kaɗa kyawun Allah da sun ce mutane kyakkyawa kai ko mu ce na gaban kyau ne na gaban kyau ne na buku na gaban kyau ne manzan Allah hankali tunani sun yi kaɗan gano abin da yake boye ƙaryar halitta wane ita ka gano kai ko wane ne wai wane ne shin wane ne Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Muhammad Rasulullah Allah yan masa na gaba ku amsawa yan kofanta tauba ku amsawa sannan na gaba
a sosa ai dariya shewa in dai an so shi ai murmushi ya shewa in dai an so shi a tafa mashehu haya yaushe zamu gana yaushe zamu gana yaushe zamu gana da kai shagon su mana Allah bayanka shewa Allah gabanka Allah bayanka annabu gabanka annabu bayanka shewu ne gaban mu shi ne bayan shi ne gaban mu shi ne kai a harraka a shewu ne kai an so ai tarawa a shewu ne kai an so a tashe a shewu ne kai an so ai soyayya a shewu ayya wallo a shewu kai a girgice a shewu kai a wasace a shewu a tafa a shewu yaushe za mu gana yaushe za mu gana da kai shagon su mana rabu kai na sa kai mun domin shi shakkun su man hakika sunan shi baitukan da za su girgiza al'arshi wanda daga shi taro ya tashi kai tafiyar mu babu sanya ba fashi mu tafiyar mu babu sanya ba fashi kusa ba da kai take duk wata nishi ga mu mun fito mu kare a cikin shi kai ga mu mun fito mu tashi a cikin shi da'irar mata su bai shehu mu yi shi wanda ya taba mu rabbu ya duke shi wanda ya taba mu rabbu ya duke shi Asara'ili ya gan shi mai da su karnukan da suke haushi mun fake da tawara ta zamo mashi ya na mai salati shehu sa'idin shi shautin nabi shi ne karbai malam irin sufi na gidan shi kai ga ilimin da in ya so baya tashi Allah bayanka shehu Allah gaba bayanka nabu gabanka annabu bayanka shehu ne gaban mu shi ne bayan mu shi ne daren mu shi ne ranar mu kai a harraka a shehu in dai an so shi ai tarawa a shehu in dai an so shi a tashe a shehu in dai an so kai a girgije a shehu in dai a tafa a shehu yaushe za mu gana yaushe za mu gana yaushe za mu gana da kai shagon su mana ya rigirgin da baya da sharika ya kaɗaituwar fana'in bayinka mu gadon mu marmashi ya cika fuska sannan tafiyar mu hankali baya ɗauka mu tafiyar mu hankali baya ɗauka sai ya so ka sai ya fisko ruhin zo madina ta kasu baka da girman shi zo madina ta kasu baka da gidan shi zo madina ta kasu baka da sunan shi dubai kai kaga ƴaƴan shi duk garuruwa ƙasashe an san shi baban salima lutufin hadaratu adire kina maganin fitsara da ba zaman da ya haɗe ya zamo naira almadina almaskan sayyara halifan shi gidan ladu ku zo mu jera abbasan husaini ku fito ambatan shi Allah da sajir irin zancen shi lele da sidi ku fito ambatan shi halifa suka yi rabu tsawon ku ku kara a tafa ma shehu yaushe za mu gana yaushe za mu gana yaushe za mu gana yaushe za mu gana ya kimmata shehu na kusfa abin da shakuri cikin baiti yes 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 ya kimmata shehu na kusfa abin da shakuri cikin baiti yes yes
yakin mata shehu na kusfa abu da shakura cikin baiti farko ramu ta kake a karke kai ne na soju ya da tsira da aminci gurin imam al-malakuti sai da akabar in ya amsa baya laifi da sahabu mazan fama da rundunar alal baiti shana tintani shakin su umar al-futi mai ibrahim marayahi mai umar al-tawati a sashen farhama abdullahi abdulsadi ya ni shewa abubakar to tsago ne babban titi yanzu na wuce kusfa ga wanda ya bani bulun bodi assalamu ala girma assalamu ala girma assalamu ala rama shewa mai gulma a tafawar girgi soyayya yes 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 tafiya in ba kusfa duka gudun na motar kwali ne duka gidan da ba kusa ba za ka cimma ginin nan kango ne duka shegin da ba ya kusfa wannan tsohon banza ne duka mai ilimin da yake sukar kusfa tsinanne ne duka mai gemun da yake tada kusfa dalla a gano ne ko asalin gidansu watakila duba tsiyata ne ba za mu yarda da rito ba duka nisan nasu na karya ne bangon garin fir'auna Allah a gaisa su famman ne wani rigar kusfa ya gona da yake shi ma ya gode a cikin tafiyar kusa ba duka abin da ka gano shi ne shehu ya fi gaba kage sai da ni kuma sai hange ina su mai sun farmage da ta gaban da bisin yage alkairan da bisin zabge shehu mai ɗaɗa a tafawar girgi yes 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 mai kusfa shi ne ya bayyana faila da ta buɗe haske a cikin haske da ya zo kusfa da sai ya haɗe duk wanda ya amsa kiran kusfa baki sai ya haɗe duk wanda yake tafiyar kusfa kunnuwan sai an marne duk wanda ya sha madarar failar kusfa sai ya ruɗe to zamani ya galgalo wata inda ya kasai da ya marne bayan su kiran kusfa da kan su kiran sun koko ne mai kusfa idan na kalli hoton ka sai na ji na ruɗe in na fara kiran sunan ka sai in ji baki ya haɗe to ga mu cikin ku na baikon mai kusfa mun gode shau ne ba kowa arziki mana yankewa wani ma mai shekarwa hatsi ne ga gidan kowa mali ya kawo ta balfewa sanadin ka zari ya bawawa shau mai ɗaya a tafawar girgi ai soyayya yes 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 shau mai kun sifa ku ce na rubu da baniyar ya danne jikan manzan Allah sirrin mace zubai ya tone kai kamar maulana babu a wannan karnin karya ne da ruwan da ya jirgi jikin ka shine ruwa mai kusba ne dan a alamin arwahi ya haɗi ya momo shi ne bayanar sai bayyana Allah a duniya daga Allah mu muke da uba na faɗa kuma shehu baban kowa ne duk wanda gidan ba gunga ya san shi dai gobe ne hankali baya iya gane rayuwarsu domin su fi ne hauka baya iya gane matsayinsa da dan gayo ne ya madubi dubawa girgije mai shakarwa ya kuma ka karewa mali ya kawo cikin sanadin ka zari ya babawa shehu mai ɗaya a tafawar girgi ai soyayya yes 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 to da girman mauludin ka daga ta gaban rali al'ummar murtani kaunar fasli jarmali to da girman mauludin ka lokacin ana ta shirin fili asban fari an so da karafuna balli balli to da girman mauludin ka kira ila da mauludin fasali buhun shinkafa da buro ba an siya ne koli to da girman mauludin ka lokacin da sa'u suna dalli ga maza sun saba ado ana ta babaki wasani ya subhanallah al-ilmin dalla la ilaha illallah muhammadur rasulullah rigirgi waliyallah shi mai ɗaya a tafa war girgi shau baya da ci da kai dikikin karshe ka san haka baya da ci da kai dikikin karshe ka san haka
baya ganin shi ne da ka dube shi ya dube ka in ka duka gaishe shi shi ma sai ka ga ya duka in ka nuna mai sabo za ya nuna shi ma ya san ka in ka bashi hadiya nan ma sai ka ga shi ma ya baka in ka cire masa takalma shi ma sai ya cire maka a gidan maulana har bako ɗan gida ake ɗauka ba a gane ƴaƴansa da almajirai in sun faka fuska har mu'amala komai ɗaya so ke sa haka yara na makota da ƴan gida ɗaya ne a gurin harka shau mai malam hamsa kawo harasu mai bisa gobarawa alkosa zalika da yan ya tarsa abba ki zo mai gabiza shau mai ɗaɗa a tafawar girki ai soyayya shehu kai ne kai wani ka na kira su da zero mai kyautar riga da hatsi taro taro fuskar kananga da na kalle na amiro da ganin rana ka san ya wuce tauraro da ganin jirgi ya wuce haɗa shi da baro cikin tafiyar mu ba ma kaunar horo ku cikin tafiyar mu ba ma kaunar horo kai ba yaro ba kai baban yaro kai ba yaro ba kai baban kai ba uban yaro ba kai kakan yaro da kage masoyi samu samu ka can biro masoya albin shirin kurce mini goro a tafawar girgi Allah Ali manzan Allah Ali Allah Ali manzan Allah Ali manzan Allah Ali shakati tana Ali manzan Allah Ali shakati tana Ali shakati tana Ali barama gausuma Ali barhama Ali Ibrahim Ali Ibrahim Ali Arasimi Ali Arasimi Ali rigirgi shewma Ali Arasimi Ali rigirgi shewma Ali kai Ali ni Ali watan Ali wannan Ali sama Ali kasa Ali daɗi Ali wahala Ali farin ciki Ali bakin ciki Ali kai kowa Ali komai Ali kai komai Ali komai Ali komai Ali kai arasimi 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 kai adin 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 Ali kai adin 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 Ali kai adin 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 Ali ala la ilaha illa la ilaha illa Allah la ilaha illa la ilaha ala la ilaha illa la ilaha illa Allah la ilaha illa la ilaha ala la ilaha illa Allah to zikir la ilaha illa la ilaha ala la ilaha illa la ilaha illa zikir la ilaha illa la ilaha ala la ilaha illa la ilaha illa Allah la ilaha illa la ilaha ala la ilaha illa la ilaha illa Allah la ilaha illa la ilaha ala la ilaha illa la ilaha hey zikir la ilaha illa la ilaha ala la ilaha illa Allah la ilaha ala la ilaha illa Allah ala la ilaha illa Allah la ilaha Allah la ilaha illallah Allah wa Allah la ilaha sakirai ai zikiri Allah la ilaha illallah Allah wa Allah la a duka girci zikiri Allah la ilaha illallah Allah wa Allah la kai a harraka Allah la ilaha illallah Allah wa Allah la kai a girgice Allah wa Allah a tafa da zikiri Allah wa Allah kai a wasake da zikiri zakirai ai zikiri ai zikiri gaba daya ai shoki da zikiri ai tsalle da zikiri kai a haukace kai a ce da mu mahaukata amish zikiri kai munafiki bai zikiri ga munafuka ba zikiri runi a zukurkum zakirai faskuruni a zukurkum zakirai washkuruni wala takfurun la ilaha illallah
a tafa da zikiri la la ilaha illallah la la ilaha illallah mai radi masnadi sayyidina ina ji da kai annabi Muhammadu wa ya ce wa ya dawo wa ya kai wa aka gani wa ya gani sai annabi Muhammadu ku ce annabi Muhammadu annabi Muhammadu yan kofar zatau ina kiran manzon Allah bancin kula sallallahu alaihi wasallam akwai masoya annabi bari mu gani annabi Muhammadu kai duk da haka bana ji idan ka je taron ɗan siyasa za ka ji an ce APC babban mutum mai shekara 306 za ka gaya haka power a ce PDP ka ga mai shekara 802 ya haka canci hai sai mu muna kiran annabi Muhammadu ina kallon wani wai hajiyawa yake yi wai kunya kace ji ana gaban annabi Muhammadu yan kofar satau bari mu gani annabi Muhammadu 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 sallallahu alaihi wasallam rage aini Ibrahimu la hakilaluhu hilalan badali nazirina jamaluhu alayhi salatullah summa salamu salatan turaqina ila zikr wal hub aya sarkin nan da shi yayi ni yabo baiwar yabo kai na sa a farko Allah ba na babbar rabo da ɗamin juwariya ruwan basira sai zubo cikin hikimar ka Allah ka gaji kanka ba ka da kai mai rani masnadi Allahumma salli ala sayyidina Abul Fatima alike sabai wanda cikin su nake zama shayana titani samu har da shayana barama shayana Usmanu kusba gare ka na zo na dukar da kai miradi masnadi ina zai da kai
sallama a gare ka ya mai mayar da babu ka zamo da shi sallama a gare ka ya mai da akwai ya zama babu shi sallama a gare ka gane gare ka ina da murmushi ce da ni barhamu zo ban hannu na gaisa da kai mai rani masnadi ina zai da kai Allah la ilaha illallah Allah la ilaha in kasance da kai ko da sau daya mursali in sauna da kai ya mubattali fadara garadin sinan da ake shiga ai tozali duk rijalen nan ka ce yas riga su kamun su kai dadi masnadi kasance da kai Allah la ilaha illallah Allah la ilaha in haɗa ido da kai ba san ga aljanna ba na ga murmushin nan ko ranar ba san tashi ba radio daraja ta gane gare ka da kai ya safin gaba mai dani su gudu ga duka arufin da ya haɗe ga kai mai radi masnadi kasance da kai Allah la ilaha illallah Allah la ilaha dattijan kudura da kai ne rabbu yake duk wahayi annabin da ya zarta dukkan samartakan wani saurayi shugaban da ɗan aikira dukan malakutu suke layi azra'il ranar badar ya zo da wukarsa ya sara kai mai radi masnadi ina ji da kai Allah la ilaha illallah Allah la ilaha mai gida wallahi san ka yake sawa na ji babu ne in ina tunanin ka annabi sai na tuna manta da ni ba dan halina ba maulana ce na amince ranka shi daɗe sanniya na cikin ubangijin talikai mai radi masnadi ina ji da kai Allah la ilaha illallah Allah la ilaha babu sauran rayuwa in ba kamaradin zuciya ba abin da yake yi min daɗi in ba na duniya ya rasu lallashi ba cikina ko da sau ɗaya cuta mare magani shine tafiya in babu kai mai radi masnadi kasance da kai Allah la ilaha illallah Allah la ilaha Madina ina mai son zuwa garin Madinan Annabi Muhammadu ina mai son zuwa garin Madina a daga hannu sama yan kofar zatau mai son zuwa garin Annabi Muhammadu wanda ya daga hannu Allah ya kai shi Madina wanda bai daga ba Allah ya sa ya daga ya kai shi garin Annabi Muhammadu a tafa ma garin Madina
atafawa Madina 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 hayya kai Madina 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 hayya kai baba daga hannu sama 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 can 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 a tafawa Madina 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 hayya daga hannu sama a cincina wa garin Madina. Basmin bismil ilahi sarkin kudura alif lamra aman sirrin shahara alif lamra arrahim 99 yarda na bayyana baitukar da nayi wa Madina la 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 ilaha illallah la ilaha illallah صل على سيد المبتلي عليه شرفا قوة قولي يا سيدة فاطمة أتابع نانا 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 يا سيدة فاطمة سروني يا ير أصلي بشكل ثاني يا كبرها مقبانا Allah mai girgi aikin ka je ka ci da rinka annabi ne ya ga ka sha sama sha sama ya sama ya sama ya sama ya sama ya sama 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 sha sama ka huta na doka maka tambura cikar alkaita gidan su fare ga ka shiru ga magana la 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 ilaha illallah Salamu alaiki Madina ga in yastinki Salamu alaiki gari mai duwatsu tanki Salamu alaiki gari mai dabinai kafiji Salamu alaiki Madina ina kaunarki Salamu alaiki Madina ina sanki Salamu alaiki Madina ina jinki Salamu alaiki Madina ina Salamu alaiki na neman gargarki Dan Allah Dan Allah Dan Allah Dan Allah ki kira ni in shigo kin zauna la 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 ilaha illallah la ilaha illallah tarihi a takaita gashi in kun duba sunan garin Madina a farko ya sirba zuwan da ya mai da ita Madina ta kai ba garin da ta fi aljanna bare su Kaduna la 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 ilaha illallah la ilaha illallah garin rabi yaran
hazal balad jabalin saur zuwa iri dutsen masara la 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 la. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hassan al-Basri na gano zancensa da ce wanda ya yi sallah a madinarsa na dan sallah miliyan ɗaya duka an basa da 500,000 zamfi ya biya auna la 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 la. La ilaha illallah. La ilaha illallah. rabu kai na saka a farko komai kai ce ba ni iko sanarai hiro ta yi karko danisar wanda ka aiko shugaba na gaban karatu rabu kai gidanin salatai adadin ni'imar simintai kuma bumin daga aljannatai shugaba da babu kamatai alaisa cike rubutu shehu mai kambun wilaya mai ɗari kan titaniya sada shehu barhama hanya hada shehu sirrin soyayya shakku samani wisma karatu assalamu alaika daha sadu mai sunan ilaha mai rabon asarara arha kaci mai ko da yaushe farha zaba da kai kai ta zabtu da nagare kamai kyau da komai mai daɗa ɗan kalamai mai manya-manyan mukamai shugaba imamai imamai wahadiyu sallar halittu kaunar kanar ne ibada dubatin da ba ka na yarda a taɓa karaki na maida dole ne na rairo kasida da soyayyar da soyantu annabin da ya ce ta samai ya tattace mukamai shi akwai shi mu babu komai shi ne a zatin ilahu sifofin da shi suka sifantu annabin da baya da cika martaba isa martaba isa martaba isa duniya da kai ne ta haska kalamun a ala isar ka ce da sa wai kuna so Eh, muna so. kuna so Eh, muna so. hanya kuna so Eh, muna so. yara kuna so Eh, kowa ya amsa in yana so eh, muna so. kai tarawa in ana so Eh, kai a harraka idan ana so a tafa idan ana so eh. wai wa kuke so Ku annabi muke so. ku faɗa da ƙarfi Ku annabi muke so. ba na son ku ba Ku annabi muke so. ai na fi ku so A'a, mun fi ka so. wallahi na fi ku so Wallahi, abdullahi jilasi na fi ku so wallahi mun fi ka so. ala la ilaha illallah sayyidul wara La la ilaha, zakirai ai zikiri Allah la ilaha, kai a harraka Allah la ilaha, duka girci zikiri Allah la ilaha, kai zakirai Allah la ilaha, amsh zikiri Allah la ilaha, amsh zikiri Allah la ilaha, kai a girgice Allah la ilaha, kai tarawa da zikiri Allah, Allah Allah ibadallah Allah ibadallah Allah la ibadallah, Allah ibadallah, Allah Allah ibadallah Allah ibadallah Allah ibadallah, Allah ibadallah, Allah Allah manzan Allah kira manzan Allah ba ku amsa ya iman, ba ku tafawa ya iman, zikiri la ilaha illallah Allah la ilaha illallah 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 alhamdulillah kun saurari majalisi
daga baki Inyas ibn Sheikh Usman Kusfa Rikiriki a ga mai bukatar lambar wayansa 070-32-45-21-92. a godiya ta musamman ga Abba Piano da Malam Hassan na Shehu Usman Kusfa da ɗan lelen Shehu da Abubakar mai cota da Iliya na gidan Shehu da Ahmad sai kuma Saidi Abubakar Kasi da ya jagoranci na recording sai ni mai magana Yusuf Ladabu Alam Maiki shugaban jama'at Shu'ara al-Islam da Said al-Anam na Zaria local government muna addu'a Allah ya ƙara taraki Allah ya ƙara budi alfaman Annabi Muhammadu assalamu alaikum